gaba ɗaya wai yanzu sai ka ci ba lafiya tun ya sha kwaki ya je ya fito ya nemi dankali ya dora ta bare rai lafiya ba. Waye wannan kai? Thomas, waya batun da babu wasu ne an kai a filin daga ko? Ai abin da mun wutan nan aka harbe shi. Ai da mana baskaci bare iya ba yaro ne mai kwazo a fuska amma rago ne wallahi. Oga, ya ka san akwai inda ba a garin nan da ɗan shaye-shaye a garin namu? Ya da mu ka ba mu dama mu je mu ci uban su ne. Karka da mu. Kun kama kai ku balla su ku ci mu uban su. Iyalai. Barawo area ta ja kurkoshi. Kai! Tsumani a area ta samu barawo zai ci buran uban su. Cakar da shi a nuna ce muku. Kusan baɗe shi ce muku. Kai bawan Allah wai me yasa ta maka ne? Ni wa gabaran ya ga ba abu mai muhimmanci ne ku duba ku gani. Duba ba cikin jakar nan na ce muku. Ku duba ku bincike. Duba a gani. Duba. Abu ne mai muhimmanci duba. Ai to ne a ciki. Tuwo ba. Tuwo ne dama duniyan da ka ba mutane a kan tuwo. Kama shi mana ce muku ha. Oh, the